ga iyalan Malam Sadau rayuwa ba za ta taba zama daidai ba. Haka kowace Laraba take dawo musu da kunci da bakin ciki a cikin zakatansu har tsawon rayuwarsu. A wannan rana ne wani makwabci ya labaɓa gidansu yayin da iyayen suka tafi harkokinsu na yau da kullum, wanda ya jawo musu abin kaico da bakin cikin da za su rayu da shi har ƙarshen rayuwarsu. Ni wace ce da zan yi magana? Ta yaya ma zan yi bayanin abin da ina? Ta ina ma zan fara? Ke? Me kike cewa? Yata, ba na son ki yi maganan nan da kowa, kin ji ko? Kar ki bari maganan nan ta fito. Ba ki da hankali? A'a, so kike mutuncina da ƙimata ta zo ta zube a cikin wa'annan jama'a? Dama ga ƴan durin mugudunan masu sanya idanuwa akan suna tunanin wani mugun abu ya same ni. Domin idan kika yi maganan nan da wani, za ki ja mana abin kunya a zuri'armu. Zai zama mana abin gori har abada. Kulelen kulelenki, kada ki kuskura in ji wannan magana ta fito. In kika kuskura wannan magana ta fito. Ni kuma fa, da zan zauna da wannan bakin cikin har ƙarshen rayuwata. Shi kuma wanda ya aikata, ya ci gaba da walwala ba tare da an hukunta shi ba. Har ma ya dinga dariya da murmushi, don ya san babu abin da za a iya masa, saboda yana ganin ya ci bilis. Ki saurari kanki mana ƴar uwata. Ki saurare ni ƴar uwata. Ni ma ya taɓa faruwa da ni. Ni ma fa hakan ta faru da ni. Har gaban hukuma na kai kukana. Amma sai na zama a bar dariya. To me zan yi? Saboda ba ni da gata, babu wanda zai taimaka min. Yanzu ni kaɗai nake kukana cikin duhu da ƙunci. Ina za mu je daga nan? Yanzu duk da haka, a dake ni a hana ni kuka. Yanzu menene mafitar mu? Rayuwar ƴaƴa mata ta zama ba a bakin komai ba? Kyautar da Allah ya mana ta zama abin wulaƙantarwa? Amma duk da haka a hana mu yi magana? Fyaɗe kamar wutar daji ne, wanda bai bar kowa ba. Mace ko namiji, yaro ko babba, yakan fara ne daga wata gaba, sannan ya mamaye dukkanin jiki. Haka yana kashe zuciyar wanda aka yi wa. Sam ba zan yi shiru ba, saboda ni ƴa mace ce, ba ni da ƴanci, sai na yi magana, sai na yi amfani da muryata. Tabbas, duk macen da aka haikewa tana da damar da za ta yi magana. Mu guji fyaɗe.